Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A halin wannan gida namu mai albarka, gida na Rufa'i Futuhi, mai magana naku a Saidi Rufa'i Yola, Najeriya. Almajirin Malam Muhammadu Majiri Maiduguri, na Baba Futuhi lamunin Ahmad Yarwa. Alhamdulillahi tabarakallahu wa ta'ala. ‘Yan uwa, ina ta gwangwaje ku da surruka na yasin kala daban-daban. A wannan rana kuma daidai wannan lokaci, wato na zo muku da sirrin yasin warware ƙulli. Yasin me? Yasin warware ƙulli. Bi ma'ana yasin warware ƙulli wato yasin ce wadda ake tasarrufi da ita wajen warware sihiri ko kuma warware makaru ko kuma warware jifa da aka wa mutum. Duk mutumin da yake cikin wata matsala ko yake cikin wata damuwa ko yake cikin wani tashin hankali, a dukkanin alamomi ya tabbata cewar jifansa aka yi, ya tabbata cewar asiri aka yi masa, ya tabbata cewar makaru aka yi masa, amma ta hanyar ya tsayar masa da harkokin samu, amma ta hanyar ya kwaɓa masa al'amuran shi, amma ta hanyar bai gane jikinsa, yake so ya samu wani abu da zai tasarrufi da shi domin hadaran Allah ta warware masa wannan sihiri da yake damun shi, ta karya wannan makaru, ta lalata wannan sihirin. To ga yasin nan warware ƙulli. Wannan yasin warware ƙulli mun taimaka wa ‘yan uwa almajirai da yawa, wallahi, wadda za mu yi musu bincike da kanmu, mu tabbatar musu jifansu aka yi, sihiri ne, kuma su ce to me za su yi wanda zai karya wannan sihirin, mu ba su aikin su yi, bayan sun gama mu zo mu bincike kuma wallahi mu ga babu jifan. Wannan an yi shi ya fi a kirga. To kamar yadda muke giya muku, mu dai alhamdulillahi wato ‘ya'yan gidan Maulanmu Shehu Abul Fati ne. So da haka duk abu da kuke ganin muke yi, kar ku yi mamaki, kada ku yi mamaki, saboda alhamdulillahi ba mu san rowa ba gaskiya, ba mu san ƙyashi ba, kuma ku shaida ne, domin duk abin da muka samu wallahi babban burin mu ga mun fitar da shi ɗan uwa sun amfana, musamman ma abin in na ƙaruwa ne. Wannan ina faɗa wallahi lamunin Shehu Abul Fati ne. Akwai ‘yan uwa na almajirai wanda suke da asararu, amma wallahi ba sa iya fitowa su bayar a haka. Wallahi ni mun taɓa hira da wani ma, duk da kuma shi ma babban bawan Allah ne, amma shi kallon laifin waɗanda suke fitowa social media suna ba da sirrika ma yake yi, saboda shi yana ganin ta yaya za ka je ka yi hidima ka sha wahala a ɗauki sirri mai girma a baka ka zo ka ba da shi a social media. To haka har yanzu bai fahimci zuwan Shehu Ibrahim duniya ba kenan. To ai Shehu Ibrahim ya zo duniya ne domin abubuwa su yi wa mutane sauƙi. Kafin zuwan Shehu Ibrahim ai an sha wahala. Wannan wayoyi su TikTok, YouTube, waye duk babu shi. To yanzu gashi zuwan Shehu Ibrahim ya yi addu'a, ya ce Allah ka sauƙaƙa wannan zamani, ya zaman wa mutanen zamani na sauƙi a rayuwa. Allah kuma ya ansa Maulanmu Shehu Ibrahim addu'an shi, ga abubuwa nan suna ta sauƙaƙa. Shi yasa ni na ɗauki cewar wato ka fito ka bada sirri a social media mutum ya same shi a sauƙi, yana daga cikin faila ne. Hakan faila ne, ba wai ƙasƙantar da sirrin bane ko wulaƙantar da sirrin. Ko da kuwa mutane sun ɗauke shi a haka, ba za ka rasa mutum ɗaya ƙwaya ɗaya na kirki wanda zai ɗauki sirrin da muhimmanci kuma ya ɗauka yi amfani da shi buƙatar shi tafiya. To ko shi kaɗai ɗin ya ɗauka ya yi amfani da shi buƙatar shi tafiya, kai ai alhamdulillah buƙatan ka biya. Saboda haka ‘yan uwa, mu ‘ya'yan gidan Maulanmu Shehu Abul Fati ne, ba mu san rowa ba a da'iran mu. Ba mu san rowa ba. Saboda haka ‘yan uwa, ga sirrin nan a gurguje kuma kai tsaye. Ana wuridin yasin ne, wannan dai yasin tamu dai ta gida da muka saba almajirai. Amma duk wanda ya saba lazamtan yasin, ko ma dai bai saba lazamtan yasin ɗin ba, in ya zo karantawa, to insha Allahu akwai ayoyi a cikin yasin ɗin wanda sai karasa da mubin mubin mubin, guda 7 ne a cikin yasin. So da haka in ka zo ka ɗaura niyyar ka, ko da safe ko bayan sallar la'asar ko kuma bayan sallar isha, za ka iya aikin ka, amma ba kamar kai aikin da daddare, ba kamar kai aikin da daddare, ya fi sirri. So da haka za ka zauna ka karanta istighfari
33 salati ga shugaba kamilin zati, 33 la ilaha illallahu, 33 sai ka ɗaura niyya. Allah na yi niyyar gabatar da wannan aiki ne akan kaina, Allah da niyyar warware duk wani sihiri, da niyyar warware duk wani makaru, da niyyar warware duk wani ainihin jifa Allah da yake jikina. Allah ka warware min shi da albarkacin sirrin da ke cikin suratul yasin. Shikenan sai ka ɗauko ta, in ka zama bin na farko sai ka yaɗa zango, sai ya karanta qul a'udhu bi rabbil falaqi kafa 7, qul a'udhu bi rabbin nasi kafa 7, sai kai wa annabi salati da kowane irin sigan salati kafa 1, sai ka ci gaba da karanta yasin naka. In ka je mu bin na biyu sai ka tsaya, sai ya karanta qul a'udhu bi rabbil falaqi kafa 7, qul a'udhu bi rabbin nasi kafa 7, kai wa shugaba salati kwaya 1. To haka za ka ringa yi har sai ka je mu bin na ƙarshe. In ka je mu bin na ƙarshe na 7, ka sake tsayawa ka karanta wato falaki 7 nasi 7 salati ga shugaba kafa 1, sai ka ƙarasa sauran wannan wato ayoyin. Ka samu saukan yasin 1, to sai ka sake maimaitawa, sai ka yi sauka 7. In kai sauka 7 sai ka sake karanta istighfarinka, salatinka ga shugaba kamilin zati annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tare da la ilaha illallah 33. Shikenan sai ka ɗaga hannunka sai ka yi addu'a. Allah wannan yasin da na karanta kafa 7 tare da sa falaki da nasi a ciki kafa 7 Allah ladan gaba ɗaya na ba da shi ga shugaban halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ina tawassuli ina kamun kafa Allah dan albarkacin shugaba kamilin zati annabi Muhammadu. Allah duk wani sihiri, Allah duk wani makaru, Allah duk wani jifa, Allah duk wani kulumboto da makirci da makiya suka kulla, Allah ka warware min shi. Yawwa saboda albarkacin sirrin da ke cikin suratul yasin. Shikenan ka karanta fatihanka, salatul fatinka ka shafa. Aikin wannan rana ya kammala. Wannan aiki za ka yi shi haka a jere tsawon kwana 7. Ran da za ka cika na 7 ɗin, za ka samu takarda fara irin A4 ɗin ta wanda ake printing a kanta. Sai ka rubuta qul a'udhu bi rabbin nasi wato kafa 3, qul a'udhu bi rabbil falaqi kafa 3, wato qul a'udhu bi rabbin nasi kafa 3, qul a'udhu bi rabbil falaqi kafa 3. Ina fatan an fahimta. Sannan sai ka rubuta wa'annan ayoyi, wato sai ka rubuta wa'annan ayoyi da suke ƙarshen wato kursiyu, shine wala ya'uduhu hibzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Za ka rubuta wannan ayan kafa 3, wala ya'uduhu hibzuhuma wa huwa al-aliyyul azim kafa 3. Sannan za ka rubuta wannan aya take ƙarshen li'ilafi allazi addamahu min ju'in wa amanahu min khawfin, ita ma kafa 3. Wa'annan su ne wanda za a rubuta. Falaki kafa 3, nasi kafa 3, wato ƙarshen kursiyu kafa 3, ƙarshen li'ilafi kafa 3, wato shine allazi addamahu min ju'in wa amanahu min khawfin, allazi addamahu min ju'in wa amanahu kafa 3. Sai can kuma wala ya'uduhu hibzuhuma wa a takarda ran da ka yi aikin ƙarshe kenan, sai ka ninke wannan takarda din ta zama kamar laya. Ran da ka ƙara wannan aikin sai ka samu gawayi wannan mai ci da wuta, sai ka jefa wannan layar a gawayin. In ta kama da wuta sai ka kashe wutar, za ta tirnike da hayaki, sai ka nemi zani sai ka rufo hayakin ya bugi jikinka, amma za ka cire kaya daga kai sai gajeren wando, hayakin ya bugi jikinka ya maka cakakaf ka jike da zufa har sai layar nan ta kone kurmus ta daina hayaki. To kana fitowa shikenan sai ka je ka nemi ruwa farko tukunna, sai ka wanke jikinka, amma ba su ba sabulu, daure jikinka za ka yi, sai ka daure jikinka kaf. To shikenan kuma sai ka zo kuma kai wankan tsarki, kuma wankan tsarki wannan dai wannan sai ka yi alwala full alwala. In kai alwala to ba za ka wanke kafanka na dama da na hagun ba, sai ka zo ka wanke gefen damanka tun daga kanka ɓarin gefenka har ƙasa, ka sake wanke ɓarin gefenka, shi ma wankan tsarki da ka sani. In ka gama sai ka ƙarasa alwalanka. Billahi azim la ilaha illa huwa. Yan uwa ina masu matsalan sihiri a jiki, na san akwai yan uwana da yawa almajirai wallahi wanda suke fama, su kansu sun san a jefa suke, sun yi abubuwa da yawa, amma Allah bai kawo ƙarshen karyewan wannan sihirin ba. Wallahi in dai asiri ne
wanda aka ƙulla maka shi ta hanyar maita ko ta hanyar tsafi ko ta hanyar aljanu, kaga ba wani wahala, kai da kanka zaka zo da kai kayanka tsawon kwana 7. In kuma wani ne yake da asirin a jikin shi zaka iya daurewa ku shirya da shi nawa zai biya ka, sai kai masa wannan aikin da niyyarsa, hatta in kuna kusa da shi kai layar sai ka bashi ya je ya hayaki. In kuma ba kwa kusa yana nesa, kai masa aikin complete da niyyarsa, hatta kona layar ka kona kai hayakin da ita, madadin aikin gaba ɗaya zai tafi asusun shi ne. Kamar irin mutanen da suke nesa kuma akwai sirri a jikinsu suke so kai ka taimake su kai musu wani aikin nan ka karya wannan asirin, to za ka yi musu wannan aikin ku shirya da su biya ka komai, sai kai musu irin yadda za su yin, sai kai musu haka. To kaga riba biyu, kai ma inda asiri a jikinka zai karye, kuma su ma inda asirin a jikinsu zai karye, kaga riba biyu kenan. Wannan aiki mun ba ku shi fillahi billahi lillahi a bisa sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko, za a karanta Fatiha 1, Qul huwallahu 3, salatin annabi kafa 3, hadiya ga shugaba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan an biya sadakin sirrin kenan. Fatiha 1, Qul huwa 3, salatul Fatiha 3, salatin annabi ku kowane irin salati da kafa 3, hadiya ga shugaba. Sai ni da na bawa da wannan sirrin, duk wanda ya ji wannan sirri ko zai karanta mu Fatiha kafa 3, Qul huwallahu kafa 3, wannan shi kuma hadiya gare ni, da niyyar Allah ƙara mun dafa'i da jalabi. Dan uwa kun karɓa to mun ba ku saboda shugaba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Dan Allah dan annabi, duk wanda ya sanya da matsalan sihiri a jikinsa, dan Allah dan annabi ga sirri ya gwada. Sadaka kuma da ake yi ya danganta ga kai yanayin ƙarfinka. In ƙarfinka ya kai za ka iya yanka rago sadaka yayi. In ƙarfinka bai kai ba ka nemi kaji guda 7. In ƙarfinka bai kai ba nemi kaji guda 3. In ƙarfinka bai kai ba nemi koda zakara guda 1 ne, amma ba dai a yin aikin ba a zub da jini ba. Duk lalacewan rashinka to dole za ka nemi zakara koda ƙwaya 1 ne sai kai sadaka, amma baka da shin kenan. To wannan sirrin yasin warware kulli na karya sihiri kowanne iri, insha Allahu, daga bakin dan uwanku masoyinku As-Sayyidi Rufa'i, Yola, Najeriya, almajirin Malam Muhammadu Majiri Maiduguri.